Dan masu kuɗi, dan masu kuɗi, dan masu kuɗi, gashi nan dai, gashi nan dai, dan masu kuɗi, dan masu kuɗi. La ka gan shi. Ok, shi ne wannan? Shi ne. Malam zo ka ji mana. Zo in ji wahala? Kaga ya gudu. Kuma ni ce maka mishi zan yi. Shi ne ko wanda ya min kokari. To ai shi baya ganin haka. Gani yake kamar cutar da shi za a yi. Kenan zo mu tafi. Kenan. Dan masu kuɗi, dan masu kuɗi. Shi ne wannan wannan lafiya yake tashi da guduwa ka san yanayi na rayuwa, ka san yawan matsalar da ake ciki na sace-sace, dole mutane suna takasin amma kuma wannan da akwai dalili ba.